Abbas One TV. Duniyar nishadi. A yau gasar wakar soyayya za mu zayyanar. Allah ko? Gasar waka tsakanin mawaka hudu. Allah ko? Mawaki na farko muna da Sadiq Saleh, ku tafa masa. Mawaki na biyu Breakan Waka, ku tafa masa. Mawaki na uku Umar N Sharif, don Allah ku tafa masa. Mawaƙi na ƙarshe Ado Gwanja, a tafa mishi. To Sadiq Saleh, za mu so ka fara zayyano kalamun soyayya. Da ina jin daɗi. Gaskiya wannan yayi, amma ya kamata ka sake kashe mu da wasu kalamun. Na samu muradin raina, tana kishi na ni dai. Sai ki ya fata da ke ni har na durƙusa. Ni da ke mare ni so ta kai mu kisa. Gaskiya ni ko na ji kalamu, a ƙarshe rawa nake so ka ɗan taka. Yawwa, iya haka ma yayi, kana da maki 80. Mawaƙi na gaba Breakan Waka, kai ma ka zo ka nuna iyawanka fiye da Sadiq Saleh domin ka samu maki da yawa. Kin gani da ke ɗaya na dogara, ba rabuwa da ke ba haka ya kamata ki mini ba. Wannan salon yayi, ci gaba da kashe mu da kalamu. Duka kakkau sallafashin ki zan ji taushin shi, na baki kaina ki ma ki mini biyan bashi. Kai wannan yayi, ƙarshe dai so nake kaɗan mamu barkwanci mu nishaɗantu kaɗan. Wannan salon yayi, a tafa masa. Breakan Waka, kana da maki 85. Mawaƙi na gaba M Sharif, kai ma ka zo ka nuna ƙwarewarka. Na zaɓe ki, ina son ki, zan ɗaure ki, faɗi rayuki. Da alamu za ka samu maki da yawa in ka dage. Na kamu tarkon soyayya na shiga ba rana ta fita, sakwa ɗan kici kulle in ba ke ce ba zan amsa ba, ban yarda daurawa ba ma yanzu gumba. Ya isa haka, kar aka kashe mu, yanzu a ƙarshen rawa nake so ka ɗan taka. Hakan ma yayi, kana da maki 85. Mawaƙi na gaba Ado Gwanja, zo ka zayyano naka kalaman soyayya. Ban san abin da nake ji ba, ban san abin da nake yi ba, gane ban da tunani ba, sai da na faɗa soyayya. To, kai ma naka salon yayi, za mu so ka ci gaba. Ko bacci ban yi saboda ke, dan ki ji ba wata yawa da zan hada da ke. Yawwa, iya haka ma yayi, kana da maki 80. To masu kallo, za mu so mu ji ra'ayoyinku, waye fi burge ku, waye fi iya kalamu, ku sa mana a comment section. Na sha tablet